manzon tsira annabi ya da muke taiwa yabo. Sanya muna liddifi a zakata don almujtaba baban zara. Farko dai rabbana na saka mai kowani taliki, mai mana ruhuka kuma shi ne mana duk jiki. Shi ya kasa ya sama sannan kuma ya yi mala'iki. Kai mana agaji ka daɗa muna san almujtaba manzon tsira. Sai wanda muke yabo manzo mai mulkin duniya, wanda ya yi mana komai ya hana mana yin riya. Tsare mu da yin tsiya manzo ka haɗa mu da dukiya. Za mu yi ta yin yabo don san da muke wa mujtaba baban zara. Sahabbai mun saka domin sun so almujtaba, sun masa hidima har dai suka bai dan shugaba. Iyalai na haɗa dan su ne dangin mai uba. Sayyidina Ali zakin manzo dan Amina mai kyan sura. Dawali na haɗa kun san ba zan manta su ba. Tijani da Fodiyo a waliyai su ne a gaba. Farhama uban yabo ga Muhammadu ba tamkar shi ba. Alfarma ku yi mana mu samu kaɗan mu jarraba ga mai halara. Yabo faɗi gare kuma ni ban san ya zanye ba. Farkonsa nake biɗa domin ja ban san shi ba. Ka saka mana hikima a ƙwaƙwalwa domin shugaba. Sansana mana in gizo a zukata ba zan canzo ba manzon tsira. Umar na manzo SK aikun sabaji. Yabon manzo nake kullum ma ni ba zan gaji. Alfarma kai mani manzo ka haɗa min da agaji. Zan yi ta yin yabo domin manzo albushira baban zara. Ni a Hassan nake Ismail yau ne na fara yi. Kullum in ya sharri na sai ya hana na yi. Sanda nake masa yassa dole sai na dinga yi. Wasu baituka a cikin yabon al-Mustafa baban zara. Assalamu alaika, a gabanka nake ina tsuma. Baiwar yabonka nake so, ka bani dan in tsunduma. In ji ina sama alara'in ganka musallama. Bayanai sai ka ban, amin alfarma shugaba manzon tsira. Shi kaɗai ya je sama ya ga Allah kun ji abin yabo. Komai an masa Allah shi ya bawa dukan rabo. Mai yin tafiya ba sau haskin nan ka zubo. A zukatan muminai masu sun manzo al-Mustafa manzon tsira. Sanda yake masa yassa suna ne bai faɗa. Kwa Qur'ani ka je ka duba ka gama duk biɗa. Ƙarshe dai za ka zo ka duka kai mini shimfiɗa. Ka samu abin faɗa zan nausa in yi tayin yabon baban zara. Shi aka baiwa duk wata alfarma sadiki. Mai zance da ice ya wuce duk wani taliki. Babu abin faɗa gun manzo amma mu ɗariki. Salatin annabi don zai mana amfani gaba manzon tsira. Wanda ya aiki jaki akan wannan me za mu ce. Da mu yi masa shaida annabi lallai ya fice. Duk wani furci na yabo ai annabi ya wuce. Mai son al'umma shi ne mai tausan jama'a baban zara. Da ba annabi Allahu ba a ma san shi ba. Shi ne sannadi na sanin Allah al-Mujtaba. Komai ka sani daga shi ne manzo shugaba. A ƙaran ilimi na sanin nan ko can lahira manzon tsira. Iyalan annabi ko su ba su san shi ba jahuna. Balle ni abin banza mai laifi haƙuna. Ka sami ni hikima a ƙwaƙwalwa wayo sirrina. In yi ta yin yabo a gurin sirrin asirari baban zara. Zuciyata ta nutse a cikin son baban Fadima. Ijiya sai ƙaiƙayi san ganin ka take yi kulluma. Jasadina
sallama ka amince zulhuda in ganka ciki ko zahiri manzan sadiqul masduku ne ya aminullahi ku taimaka kashifud darajati ne mazkurullahi in dariqa alma'ul kausara nashi ne komai ya mallaka to aljanna ma tashi ce dan shi ne a gaba baban zara farkon fari ma in an mutu annabi zai fito mun yi ta laifuka roƙonmu mu zo mu ambato ko wani annabi ya shiru laifinsa yake bato annabi ne kadai zai manna abin da muke biɗa manzon tsira ko wani ɗan adam ya yi laifi banda habibuna to ko annabawa sun masa laifi rabbuna amma annabi shi bai taɓa laifi hasbuna Allah ku sani a komai shi yasa gaba baban zara ƙarshen haƙuri kam annabi ne mun tabbata ga kyau na sifa mai zaratan hannu ambata kai shi annabi komansa Allah ya kyautata Allah godiya a gurin kada kayyo sabiri manzon tsira ƙaunar annabi mun ɗauka ba za mu aje ta ba sanda muke masa wallahi ba ma yi masa ba a ƙaƙƙara mana Allahu mu zamto can gaba a gurin san annabi mai yin sallah ba addadi baban zara assalamu alaika labbaika azimul ulama assalamu alaika labbaika ya mai rahama assalamu alaika a gurin ka muke son runguma assalamu alaika shi ɗaya ne mai san al'umma assalamu alaika labbaika mai ƙasa mai sama assalamu alaika as-sadiqu baban fadima assalamu alaika labbaika abar mu dan jima assalamu alaika manzo dan Allah musallama assalamu alaika labbaika gaban ka muna tsuma assalamu alaika mu ganin ka muke so uzama marhaba bika annabi kai dai ne karimul anbiya marhaba bika annabi kai dai ne wanda muke biya marhaba bika annabi san kai a daure mana jijiya marhaba bika annabi karamarka muke so mujiya marhaba bika annabi ka daga mu zamto tsintsiya marhaba bika annabi ka amince mu wuce kulliya marhaba bika annabi mu ne ga karambanin tsiya marhaba bika annabi lahira kan zamana tushiya marhaba bika annabi wallahi muna son ku kulliya marhaba bika annabi dan Allah a karbi kasidiya kaunar ka muke ta yi manzo ka zame mana garkuwa kaunar ka muke ta yi manzo ka naɗa mana son uwa kaunar ka muke ta yi manzo a tsare mu da tsinuwa kaunar ka muke ta yi manzo kai ne mai kulhuwa kaunar ka muke ta yi manzo kai ne mai rayuwa kaunar ka muke ta yi manzo kai baka da faruwa kaunar ka muke ta yi manzo kai baka da karuwa kaunar ka muke ta yi manzo kai dai ne mai uwa kaunar ka muke ta yi sirrin Allah mai basuwa kaunar ka muke ta yi alƙarin uba ka kasuwa baban zara anan za mu tsaya manzo sai ai mana dubiya Allah dai yayi mana ƙarshe mai kyau mu da kulliya kabari ma ai mana haske a hana mu na jin wuya domin kan mu yi taba mun san Allah zai yi mana baban zara